taliya ce sanadi sabon shiri ne da yake zo muku da kamfanin AD Multimedia Nigeria Limited a tashar Abit TV. Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Taliya ce sanadi za mu ke kawo muku wannan sabon shiri na mai dogon zango duk ranar litinin karfe 8 na dare. Ku je tashar Abit TV ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Taliya ce sanadi za mu fara kawo muku shi 8 ga watan Mars. Insha Allah taliya ce sanadi ku je ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora daga kamfanin AD Multimedia Nigeria Limited.